Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Gaskiyar lamari game da batun auren Isa Ali Fantami da Hadiza Gabon. Yawancin abubuwan da suke bayyana a cikin social media wato kafafen sadarwa kamar Facebook, WhatsApp game da batun cewa Hadiza Gabon ta ce ba za ta auri kowa ba sai Isa Ali Fantami, wato Dr. Isa Ali Fantami. Wannan batu ƙarya ne. Idan aka yi duba da yanayin abubuwan da suke tafiya a yanzu na game da ɓangaren malamai da wasu manya na ɓangaren siyasa da sauransu, za a ga cewa yawanci akan iya bayyana ƙarya ta ɓangaren social media domin a ɓata wani suna ko kuma makamancin haka, wanda wannan yaɗa jita-jita ba ta da wani tasiri a dangane da haka. Kuma inda ya kasance hakan gaskiya ne, da an ji wani cikakken bayani daga ɗaya daga cikinsu, kamar ita cikakkiyar jarumar ta fim ɗin Hausa wato Hadiza Gabon, ko kuma ɓangaren Dr. Isa Ali Fantami da dai sauransu. Kuma sannan abin da ya fi ƙarfi shine ɓangaren Facebook, wanda wasu suna yaɗa jita-jita akan hakan, amma sai dai kasancewar hakan ƙarya ne ba gaskiya ba. Kuma sannan kasancewar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da yaɗa jita-jita, ko da a ce ya kasance gaskiya, to wannan ba gaskiya ba ne. Kuma sannan in ya kasance gaskiya ma, ya kamata a tsaya a yi bincike a kayan abu kafin a sanar da shi. Sannan duk wanda ya yi ƙoƙarin yaɗa hakan yana nuna cewa kenan zai iya faɗin abu ba tare da ya kasance ba. Saboda haka social media, duk abin da za a yaɗa a shi a social media, wani abin yana iya kasancewa ƙarya kuma ba gaskiya ba. Ubangiji Allah ya ba mu daman gyarawa, Ubangiji Allah ya sa mu dace.